Noma tu shan arziki ai noma in cigaba. Noma to fata alkhairin manoma, kamar yadda kuka sani huda sunufa tana ƙara amfani lafiya da huda da fure da yaya da maganin cututtuka, kuma tana maganin bugawun kamar wannan zaku ga barkonan yana yaushi. Tana kuma ƙara amfani lafiya da huda da fure da yaya, tana da sa amfani ya bude, kuma tana samu kamar tana da chemical din da yake hana amfani irin bugawun din nan. Akwai chemical din iya dare da ganyen zai shiga jijiyan amfani ko tumatir ko albasa ko wake, ya zama tocho akan amfani ita akai-akai da tumatirin ka ko abunan ka yana sati biyu zuwa uku ya fa cuta na ta daga ta shiga, to gaskiya ba ta da magani, kusa zan ce ba ka da magani, kuma na kuma za ku lura ma za ku gani amfanin ka in ya kamu da wannan cuta za ka ga amfani ya he da ya kama kamar huda da fure da yaya. Ba maganin bane, magani lokacin da zai wa amfani a jiki, to lokacin ya kure shi aka ce a likita zai baka magani 13, to 13 na a cikin misali kamar duk kwana uku ko kwana bakwai zaka fesa maganin nan. To shi aka ce a cikin amfanin ka soma fre a ɗebe sati uku kwana 21 an tafi abaka ko kowa ta ba baka ba, to shine abin da ke so gane shi magani yana wa amfani magani amma rigakafi aka ce yafi magani. Kamar misali nake maka aka bugau amfanin ka ko wake yau tana sati biyu zaka soma amfani da wannan huda. In kana amfani da wannan huda ka dasa tumatir kana sati uku ko barkono ko albasa ko wata yabanya ko shinkafa, ita sunufa taki ne, amma muna ba manoma shawara yafi karfi a ganyayyaki.